A wannan bidiyon zan nuna muku yadda na sha fama wajen haurawa zuwa dutsen himike domin kawo muku bidiyoyi da kuma matsalolin da 'yan himike ke ciki. This is me going top of the mountains. It's not easy. It's not easy. It may sound easy. I almost fall. It may sound easy. Yanzu har saman can za mu haura. Kun ga saman can? Mutane ne a wurin. Filin bol, da makaranta, da asibiti, duk a can. It's not easy. Abun babu sauki. Da shi na gaji libis har ma dariya 'yan rakiya na suke mini. A daidai wannan lokacin, da ba don na yi nisa da sarari ba,